Assalamu alaikum, wannan sabo ne ga Aisha Humaira da Dauda Kahutu. Kun ga tsarin ku duka muna cikin ta, mun san ya aka dauko tsarin me aka ce kuma da ya aka ce amana. Abin da nake so ku sani anan, ni ba na son in yi rigima, kuma ba tsoron uban kowa nake ji ba, kuma ba na shakkan kowa, kuma kowa ya san ni in nace ina ra'ayi ina yi, kuma zagi bai taba nunawa a jikina, domin duk lokacin da ni aka zage ni alheri yake zame min a rayuwa. Yawwa, sannan kuma Malam Dauda, kaka yi tunani domin kana da mutanen da ka ajiye kana biyan su salari duk wata, daga an taba ka za su fito media su zagi mutane, su ciwa mutane mutunci. Bana tsoron uban kowa. In aka taba ni zan taba mutum. Kaga tunda na fita a kungiyar ka ban ce komai ba, ban ce kala ba. BBC, DW, Freedom, ba gidan radio da television da basu kira suna so su interview da ni ba, din naki. Dan na ce ai na ga na ce ai bai ma kamata ba, amma third enough na wuce. To a yi ku shiga tetayinku ku yi yawwa. Dan naji Lawan Ahmad yana wani maganganu, to amma ka ku bari mu fito mu baje yanda tsarin ku yake, dan mun santa dan mun shige ta, kuma ba tun yanzu ba, mun sabuban da ya faru a tatin da sauransu. Yawwa, mun san waye mumini, mun san waye ba mumini, mun san waye munafiki, mun san waye ba munafiki ba. Dan haka kaka bari a fito a fara tone ni ba tsoro nake ji ba. Wanda ake biyan salari suke fitowa media suke zagi, to in suka yi zagin sai me? Tofa, bayan wannan bidiyo da jaruma a masana'antar Kannywood wato Mansura Isa ta yi kace-kace da fitaccen mawaƙi da kuma ɗan siyasa a masana'antar Kannywood wato Dauda Kahutu Rarara. Ku tsaya a nan gaba kaɗan za mu saka muku wani bidiyo inda ta ƙara fitowa ta yi fatali da matarsa Aisha Humaira, tare da shan alwashin cewa idan suka ƙara yin wata magana sai ta tona asirinsu baki ɗaya. Bayan maganar Mansura Isa ne kwatsam sai Fati Muhammad ta fito inda take gargaɗinta cewa Mansura Isa ki dawo cikin hayyacinki, kowa ya san hassada ce take ɗawainiya da ke. Rarara da matarsa sun miki tazara kamar nisan sama da ƙasa, a cewar Fati Muhammad, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood. A yanzu haka dai Kannywood tana ci da wuta, yayin da Dauda Kahutu Rarara ya kirkiri wata kungiya wacce ake yi wa lakabi da Triple R, wadda wannan kungiya aikinta shine tallata shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da rufe kurakuransa da kuma rufe gazawarsa a matsalar tsaro, sannan kuma tare da alwashin cewa za su ta jan hankalin al'umma musamman ma na arewacin Najeriya, wanda har sai sun fito sun zaɓi Bola Ahmad Tinubu. Sannan kuma suka rinka bi yawo gari jiha suna ansar maƙudan miliyoyin kuɗaɗe a hannun gwamnonin jam'iyyar APC, tare da alƙawaranta musu cewa za su je su jawo hankalin talaka har sai ya sake zaɓar Bola Ahmad Tinubu a karo na biyu. Wannan ne ma ta sa ita Mansura Isa ta daga haka, kuma ta ga kuɗaɗen da ake ansa sun yawa, tare da ba a tsakura musu ko sisi, ba tare da ana ba su ko sisi ba, inda ta fito ta ce ita fa ta gaji kuma ta fita daga wannan tafiya, za ta je ta yi wannan tafiya ne a ƙarƙashin ɗan Bola Ahmad Tinubu, wanda za su je su ma su ƙirƙiri tasu ƙungiyar su zo su mara wa shi Bola Ahmad Tinubu baya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin za ku zaɓi Bola Ahmad Tinubu ko kuma ba za ku zaɓe shi ba?